al'umman manzan Allah, gani ga ku ga Allah. Allah ya ga farkon kowa kuma zai kashe kowa, shine alhayyu alqayyum. Allah shi yake da zamani kuma shi ke arawa bayinsa lokaci. Kowane bawa na Allah abin da yake so yake kwaɗai ya sami yarda Allah. Idan Allah ya ce na yarda da kai, an gama. Sai kaga duk abin da kai Allah ya sanya mustajaba a ciki, ya sa kun fa yakunu cikinsa. Ina da sirrin da zan baku yau. Da mai neman dagumi ko sagau ko kibugu don ya kare mutuncinsa, ga mutanen da Allah ya maka fast, ku je ku jaraba wannan abin dan kaɗan ne, kuma idan an gwada ba za a ji kunya ba. A je a jaraba maka ko yayi da izinin Allah. Miliyoyinka ba za su baka wannan ba sai idan Allah ya so ka samu amma datan wayanka da yi wa annabi salati da yin sharing zai iya baka wannan. Abun bai da wahala, bari in faɗa muku yadda yake, ba ɓata lokaci. Gajeren runhu, kar ka zo kana mun tambaye kowa ya san runhu. Gajeren runhu za a tafi ajiya iba ranar Lahadi. Idan aka ji za a tafi da abin sara, reshen shi wanda ya kalli gabas ana zuwa a sare shi, ko da kanan karami aka samu ko babba, ana sare shi inda ya faɗi, ka kwari bawon shi sai ka bar shi, sai ka tafi gindin gawo. Reshen shi wanda ya kalli gabas da ka je sara ɗaya za ka yi masa, shi ma in ya faɗi ka kwari bawon, daga nan inda ka kwari bawon za ka danne shi da gwiwoyinka guda biyu iccen, ka kwari bawon shi ka tuƙa. Duka biyun za ka haɗa da gajeren runhun da ka kwaro da wannan ka tuƙa su tuƙa hagu. In ga gama taƙawa, nemi kitsan gaishe ka bakin maciji kenan, ka shafe shi da shi. Idan ka shafa masa, nemi fatan mage ko baka ko fara ko ja, ɗinke shi. Kaga wannan abun idan ka ɗaura shi a jikinka, kana ɗora shi a jikinka zaka ji jikinka ma ya canza. Wallahi zaka san akwai wani abu da ya shigo maka wanda sabanin yin da rayuwarka take da. In dai a bangare ne na wani mutum ya zo don ya fi ƙarfinka, ko don ya wulakanta ka, ko don ya ci mutuncinka, ko don yana so yana ganin kamar Allah fifita ka a kansa, ya maka wani abu na tozartawa, albarkan manzan Allah ba zai iya ba. Allah ya bashi kunya kowane ne. In dai ya zaburo maka albarkan manzan Allah sai ya ci ƙasa. In ya daga hannu zai bige ka, Allah zai tsaye da hannun guri ɗaya, albarkan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan mujarraban ne, kuma ko da wasa ka dan kai masa mangara sai ka same shi da izinin Allah, kuma sai ya ci ƙasa. Ma in ya faɗa fatashi zai yi, ba zai faɗa bane ya somi. Amma in dai mutum zai taso ya zaburo maka ya ce zai bige ka, in Allah ya da sai ya faɗa a gabanka, ko ya faɗi ya ƙage, ko ya zaburo hannun shi ya tsaye, amma Allah da Allah zai dakatar da shi. Albarka annabi Allah ba zai bari ka ji kunya ba. Ine ma kowa fatan alkhairi. Wannan sirrin mujarrabun ne, ba ku kwanto a cikinsa. Shi kadai reshen gawan wanda ya kalli gabas, na sha badawa, na karɓi kuɗi ban san iyakaci ba da shi. Yana yi. In dai ka gwada wani ɗa namiji ba zai sa hannu bige ka ba, albarkan manzon Allah. A je a jaraba wannan, Allah da ba za a ji kunya ba insha Allah. Na bada saboda annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kar ka zo ka damun da tambayi ba ka gane abu kaza ba, ka gane kaza ba na so. In baka gane ba ai hakuri, wata ran an faɗi wanda zaka gane. Kaka kira ni ta waya ka dame ni, baka gane kaza ba, ka gane kaza ba, ka bar ni kawai. Da na bada wannan sirrin, na san zai amfani mutane da yawa, al'umma annabi kuma za su min addu'a. Haka zalika na san masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba za su ki turawa masoya manzon Allah ba za su ki yin sharing ba. To dan soyayya da ke tsakaninku da annabi a cika kuma da yi wa ma'aiki salati sallallahu alaihi wasallama, sannan a tura mu al'umman manzon Allah dan ta karu. Kar ka manta da cewa wannan sirrin da na baka, ba na baka bane dan ka je ka nemi bala'i da musifa, ka rika wulakanta mutane. Duk iskancin da zaka yi ka gama, ka mutu. Duk abin da zaka yi wallahi ba zai hana ka mutu ba. Ka tana ran da za a tsaga wannan ramin kabarin a saka ciki, mu kiyaye Allah. Musifar kabari kai ta ishi mutum bala'i. Allah ka sa mu cika da imani. Masoya annabi ine ma kowa fatan alkhairi.
amma ba wanda ya aiko min da naman sallata. Ya kamata a ce kun aiko min da naman sallata masoya manzon Allah, amma kuma ko da ba aiko min da naman sallah ba ayo annabi salati. Allah ya bar mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai ka dauko kudin nan ne?